صدورهم سكنى سرورهم لقيا حياتهم قرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta AfricaTV, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji mai girma da uwaya yana faɗa a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyar junanku bainakum a tsakaninku bil batil ta hanyar barna. Abin nufi haramun ne dukkanin musulmi ya ci dukiyar ɗan uwansa ba ta hanyar yarjejeniya ba, ba ta daɗin rai ba, ba ta amintuwa da juna ba, ko ta hanyar sata, kamar ta hanyar damfara, kamar ta hanyar zamba cikin aminci. Hakika wannan bala'i ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Illar cin abu na wani ba tare da haƙƙi ba ƙaramin sharri ba ne, domin yana gadarwa da mai yin hakan shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullu lahmin nabata ala suhuti fannahu aula bihi. Dukkanin tsokar jikin da ta tsiro ta hanyar cin haram, ta hanyar cin abin da mai shi bai yadda a ci ba, ta hanyar kudin haram, ta hanyar kudin almundahana ko zamba cikin aminci ko damfara, to wannan mai tsoka, wannan jiki na wanda ya ci wannan kudi, annaru aula bihi, wuta ce tafi dacewa da shi a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Da haka Allah subhanahu wataala ya hana mu zalunci junanmu, zalunci na kudi, zalunci na abin duniya, zalunci ta dukkanin wata fuska, kamar yadda ya hana mana zalunci ta fuskar mutunci, ta fuskar jini, to haka nan kuma ya haramta mana zalunci ta fuskar dukiya. Ubangiji ce, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in wani kasuwanci ne wanda aka yi shi bisa ga yarjejeniya tsakaninku, ya yadda, ka yadda, ya sani, ka sani, komai a fili, komai a fayyace, to wannan ba laifi bane in ka samu kuɗi ta wannan hanya idan ka ci. Cin kuɗi na halal yana sa idan mutum ya yi ibada Allah ya karɓa, kamar yadda kuma cin kuɗi na haram, ko ta hanyar ci ko ta hanyar tufatuwa ko ta hanyar gina gida ko duk wata mu'amala, amma ya zama da kuɗin haram, to yana sa Allah ya fushi da bawa, yana sa duk abin da kai na ibada Allah ba zai karɓa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci dukkan mu'minai da irin umarnin da ya yi wa manzanni da shi. Allah ya umarci manzanni duk girman su da cewa su kiyaye abin da za su ci, su kiyaye abin da za su sha, ya zama abin da za su ci da abin da za su sha da dukkanin rukunin kuɗi da za su shiga hannunsu ko su fita su zama na halali. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihah. Lalle ya ku manzanni, ku ci daga cikin daɗaɗa, abin nufi dukiya ta halal wacce kuka samu bisa ga ka'ida, sannan wa amalu salihah, ku yi aiki na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب. ma'ana duk ibadar da mutum ya yi inda yana cin haram, to Allah madaukakin sarki ba zai karɓi wannan ibadar ba, ko azumi ko sallah ko zakka ko aikin haji ko ma dai menene. Allah madaukakin sarki ka tsare mu, ka kare mu daga cin dukiya ta haram bisa ga zalunci ko bisa ga cutar bayinka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صدورهم سكنى سرورهم لقيا حياتهم قرآن.